Son da zuwa. Sonu. Ina kwana mama. Sonu. Yau, lafiya. Sonu. Ẹ pẹ̀lẹ́. Baba. Ina kwana. Lafiya. Na gajiya. Lafiya lau. Sonu. Ko ita ce ne? Ita ce mana. Wannan gaban gambiza da yawa yake. To ya za mu yi hannu maɗe ba miya? Wasu goma na. Hello, mai gida. Ga ta mun ganta. Masha Allah. Ina wannan ku? Aikin san ba Hausa suke yi sosai ba. Kilansa. Ọkọ ìyàwó náà ló dé o. Menene kana kallo ba dọ̀bálẹ̀ ba komai ne? Ba gaisuwa. Balarabe. Haka nan za ka so kawai ka so na akan kujera ka so gidan Ba an bi. ba wani dọ̀bálẹ̀. Ba gaisuwa ba komai. Ke da mu bayan da ya kamata. Zauna dan Allah, zauna. Nawa ake sai da dabarar tura shi kasuwa da shi yanzu. Menene mala? Guda nawa ake so? Dọ̀bálẹ̀ kasaniya. Da za a je kasuwa siyo. Gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa. Aran ko tan son no. Ina wani ku? Ai da muna gaishe ku an saba. Ya ina zuwa kamar ya. Sai an wallahi. Sun zo aure ne? Wasu sun nema mata? Oh, gbádùn. Kí ló ń sọ? Ẹnu ẹ̀ la wà yìí o. Salamu alaikum. To Allah. Yaya? A tsaya tukuna. Dan za a kwanta kuma sai kaman kwankwaso. Ka san inda kwankwaso na bai. Allah do Allah. Do Allah. Kuiwa Allah don Allah dan girman ku taimaka da ina zuwa gwiwata. Kai. Kilon shi kamar wallahi shi. Yau ake bikin doya da manja. Dan Allah ku ba shi yarinyan nan. Quality. Allah. Sannu. Wọ́n ti ṣe dédé nsìn. Wannan gohon a ba. Ai shi abun da ya kamata yanzu. Wannan gohon a ba. Sannan ku da zuwa. Ina wuni. Ina gajiya. Sannu. Sannu ba. Sannu baba. Sannu baba. Yauwa. Ya gida baba. Sannu fa. Sisi ni. Ina zuwa gida zan aika kemis din nan na bakin titi a ciwo muke ABC. Dole sai da ABC. Dole. Har da panadol ma. Kwarai kuwa. Ka tambaye baba zai sha lemu ne ko zai sha ruwa fa? A'a, ruwa za a bani. To masha Allah. Ya ta ji. Allah sarki. Madalla. Na an gode. Allah ya albarka. Madalla. Sannan. Kúkú lọ́rọ̀. Madalla. Abu da asa. Na gune. Asa ruwa sosai fa. Mo kàn dó dé yín ni. Ìgbà tẹ́ fẹ́ sọ̀rọ̀. A sọ fún wọn ní ẹjẹ́ sọ fún wọn. Ẹ sọ fún wọn. Wọ́n tètè máa ń tá wa o. Nítorí kò lè ṣeé ṣe ká kàn máa wò wọ́n lójú báwọn. Ẹ sọ fún wọn. Akwai bayani da nake son in sake muku. Madalla. Sọ fún wọn. Gaskiya ne. Ya kamata mu giya muku dala-dala. Madalla. Gaskiya ne. Wannan yarinya namu. Fasila. Damu. Akwai wani yaro. Talufan yawo. So mu ba. Kuna so ku ba shi? Kwarai. Amma bawan Allah ka san da wannan
kuka bari muka je muka shawara muka da mu ta gaban ku kuka jere mu kuma akan kujera kamar masu kallon sinima yanzu kai ka kai mana to ka yi hakuri muna so mu yi muku bayani dala ne sai yasa muka ce ku so me da dala a nan gurin ni da magana kwanciyar ka ce mun dala okay to ni dai in dai haka ne wallahi ba ku kenan ba anan majari ba mi ẹ jókòó yín wambi salamu alaikum nunku baba na yana moku kona ni de ngi amoku inde yake in sọ fún wọn pasila marry nobody o pasila fún afolokoyo so ko to wan be ni pé baba na ya che ngi amoku tu ne be se fada ni se fada on pa yan te ba sọ̀rọ̀ so ma pa mi ni ko to wan be ni pé pasila ba ma so mu ba gambari wallahi ba gambari bane mu ba kan bari bane ina da shi ne ka jabbi wallahi ba mu da uwa ba mu da uba a can mu fulani ne Hausa fulani ne mu ba kan ba wani ba kan bari ba sọ̀rọ̀ tán yín fún ilé sí gambari Hausa o gambari fulani gambari ọ̀nà Hausa ayẹ fi ọ̀rọ̀ yín lẹ́jọ́ ani ojoko mi jókòó se kan si ani ko tó ṣe mí kini si abo si kò ní fẹ́ balarabe deke neke o deke bazamu bakaba delili sine kukun aure baya dede wa kuna seki de wuri ana seki fi mi le mo ti sọ nǹkan tó wo baza bakaba o aka ta bawan Allah wallahi shekara ta 40 da ubansa o bai wi kuma yaji ba ma ko yaji kake mun kai Malam. Gaskiya ba fada. ẹ jókòó yín Wannan yarinya nawa ni ne maman Fasila. Ni na haifi Fasila wata tara. Da na yi shikin Fasila na wuri na yi kiba. Allah ya soke ni lafiya. To ni ne maman fi. Ya kuri. Fasila yana da fatayi da za a hau. wa fatayi eti ẹ di ni batai noted mambo Mombo. ina zuwa wannan ba tsari bane kafin mu take gurfana gaban ku sai ku ga masa ba za mu ba ku ba Menene kai goho kai da bale kai gaisuwa ni mana kwanciya. Kai wani renin wayo irin naku ne Yarbawa. Bayan ku ne auren kuma baya karko? Kuma kun sa za a aure ku. kai talele yin ba sọ̀rọ̀ ẹ jókòó èmi ni ìwọ ni mọ́ mi ló ń bá wà bó yá òwe yín wọ́n máa ń sọ. ẹ filẹ̀ wọn nílẹ̀ o fún wọn yàwó lọ́jọ́ kan tí ẹ kúnlé lọ́jọ́ kó kúnlé lọ́jọ́ kó àní fún wọn yàwó náà nù. Ikú náà dẹ̀ fi sí ikú tẹ̀ fi. Kí lẹ̀ ń bá wọn sọ? Ẹ tẹ̀ fi ẹ kúrò lé wa. Ya Allah a saurara da Allah ya isa da Allah ya isa shikenan kowa da Allah. Da farko dai mun ji abin da kuka yi kuma mun fahimta amma a gaskiya fi sabilillahi ba a kyauta ba kuma maganar yaran nan sai na fi gamsuwa da ita maimakon kai ẹ bá sọ. kai hakuri dan Allah kai hakuri ina shin ka inda an san cewar ba za a ba wa yaran nan yarinyan nan ba sai a aika mana a ce ba za a ba shi wannan yarinya ba kaga duk ba za mu halda kanmu ba to ni ne zan haika a'a ai nan muke a gurin ku muke nema ai ko kun so yansu kun tabbata mun tabbata amma ina son ga ku mu auren mu da ake cewa wai yana mutuwa da wuri a'a ba haka da Allah da yake kashe aure yake raya shi an fahimce ni kar ku manta agbo na sha ja masa kunni kar ya auri yau saboda rashin tarbiyya ma Tarbiyya biyo. ẹ kúrò ń bí ẹ kúrò lé wa ẹ fi wọn lẹ Kẹ́hìndé ẹni máa bẹ lọ. táyì fọ́tò ní mọ́mí dà dídà bàá mi ẹ fi wọn lẹ̀ kọ́ máa lọ ẹ má àfún yín.
èmi wọlé lọ ntẹ̀mí o èmi wọlé lọ ntẹ̀mí. Fún yín kílẹ̀ ń jókòó ṣe kílẹ̀ ń jókòó ṣe. An buka an doka ta zubi. Ha